Noma tushen arziki muri noma yakin ci gaba. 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 Mu tashi mu kama noma mutane, noman damana da na rani. Alhaji Akilu Ahali Saks ya kawo ci gaba ga manoma. Mu tashi mu kama noma mutane, noman damana da na rani. Alhaji Akilu Ahali. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yau da kanki? Wallahi. Sannu da zuwa. Me gida? Wai dama da kanka ke wanga noma haka ban sani ba? Idan ban yi ba, wa zai yi mini? Ai gara in yi da kaina. Gida, kai yanzu baka san da cewa zamani yanzu ya zo mana komai cikin sauki ba? Injima kala-kala na noma, wanda kana kwance injim zai zo ya maka noma. Amma ka zo bayan ka gashi kana rike mun baya? Wallahi, magani ma nake son idan na koma ma ki tsama ni wannan na ciwon ba. Me gida, ai bari in gaya maka. Akwai injiman noma kala-kala na noman ga da kake yi. Akwai injimin da aka kawo wanda za su yi maka noma. Ina injin ɗin feshi? Ƙwarai kuwa. Akwai shi. In ciyawa yayi yawa, feshi da ka zuba kana ka wuce gurin. Ina shukan da ake da kafa ɗin nan? Haka ba. To yanzu akwai injin ɗin da zai je ya yi shuka nan da kansa. Irin nan da ka sani, da taki, kai da abin da za ka samu kai, har da keken yara ma. Yara wanda suke tuka 'yan wasa zuwa makaranta yana sai da shi, kai har da injin niƙa. Kai har da taya ma. Na mota wanda take noma tayin ya lalace in yazo gurin sa zai samu. Kai Ahali Saks ga taki na gona yana sai da shi. Ina wannan abun da kake girbe-girben nan akwai injimin da zai zo ya girbe da kansa. Kai dai babu ruwanka kana tsaye kana kallon shi yana aiki. Ababe gida ai yanzu komai ya zo mana cikin sauki saboda muna cikin zamani mai sauki. Har da iri ma. Ai komai da ka sani in dai kayan gona ne. Ka samu. Kuma sannan kayan shi cikin sauki babu tsada. Shin kina nufin wanga abin da gaske ne? Sosai kuwa. Shin a cikin garin ga koko Kano ko Legas? A cikin garin Kwantagoran nan. Hau! Wani shago ke na koko a wani waje ake sai da wanga abu? Ai na san ka san BCJ. Ni ko na san BCJ kwarai. To ai bari in gaya maka. Shagon sai yana nan kusa da gidan mai Garin Malam. Kina nufin kusa da nan gidan Alhaji LCC Almargayi? Yawwa dan ganto ai shagon Ahali Saks yana wajen. Ai ni ko ban taba sani ba duk zamana garin ga. To yanzu kina ji na adashen nan naki dan Allah idan kika kwashi 100. Ki ara mini ki wa Allah ki wa Annabi ki ara mini. Da kaina zan je shagon Alhaji Ahali Saks in so wannan famfon nan na feshi. Har da wasu iri dan ina son in shuka ma wake jan wake. Yanzu ga abinci na kawo maka. To ko mu je inuwa ka ci ko? A'a ba ruwan ki koma gidan nan. Kuma akwai masu dogayen hannu. Yawwa, ki koma gidan nan. Sai ka dawo ke. To Allah bari sai ka dawo. Ki koma gidan nan. Albishirinku mutanen garin Kwantagora, nisa ta zo mu da kusa. Abun nufi shine Ahali Saks. Ba buhunan sanya amfanin gona kadai yake saidawa ba. Alhaji Akilu Ahali Saks ya shahara ne kan saida injimomikan aikin gonaki kala-kala. Da kuma injin markaɗe iri-iri. Har da kekunan yara kala-kala. Alhaji Akilu Ahali Saks dinkan ba nan kadai ya tsaya ba. Yana sayar da taki kala-kala. Alhaji Akilu Ahali Saks yana saida magungunan kashe haki hadda na kashe kwarurruka kala-kala. Aiko yana sayar da injimummuka kala-kala. Alhaji Akilu Saks ya zarce hakan dan kan yana saida injimummuka hadda na huda hadda na shuka. Ba daga nan ma ya tsaya ba, domin ko Alhaji Akilu yana saida famfuna na feshi irin na kashe haki na gona. Kada ku yi kasa a gwiwa, shagon shi na nan a BCJ daura da gidan man Garin Malam. A jikin gidan marigayi Alhaji LCCL. Domin neman ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar nambar sa kamar haka. 09068554222. Sai kun zo. Tashar da ke mai noma yakin ci gaba.